mu sami entertainers ma'aikatan bankuna da komai da komai ma da a cikin za samu saboda haka dan Allah kishin kasan nan shine abun farko da ya kamata a ran me kishinta ba fa sai ka dauki kuɗinka ka yi wani abu ba ko baka ɗau kuɗinka ka yi wani abu ba a zuciyarka idan ka sa kana son ƙasarka ka tabbatar da cewa duk abin da ya shafi hakki na ɗan ƙasa da ya kamata kai ka yi a matsayinka na ɗan adam ka yi to gaskiya al'amura za su fara gyaruwa daga nan sannan shugabanni da muke ƙorafi koyaushe a kai ku ne shugabannin na ƙasar nan gaba saboda idan kowa ya kudurta a zuciyarsa cewa zai gyara kuma zai yi mai kyau in an yi magana cin hanci su wa suke cin hancin mu ne in ƙasar bane in ka sa a ranka in ka girma ba za ka ci hancin ba an kawar cin hanci ba kenan gaskiya ne in ana maganar wani su kidnapping ta'addanci da sauransu idan muka sa a ran ga sana'a halal wacce za mu yi za a samu masu wannan sana'ar munana su fi wannan su scam da ake da sauransu duka idan muka kudurta a ranmu ba za mu yi ba wani zai yi to idan muka sa wannan a ranmu ma'ana Najeriya tana da future mai kyau kenan tunda matasan sun yi ikirarin abu mai kyau a zuciyarsu dan Allah abin da nake roƙo kenan a gurin yan uwanmu kuma abu da ya kamata mutane sani ko me sana'arka ka zama kana ikirari kana alfahari da sana'ar nan in dai sana'ar nan halacce kar ka taba jin kunya sana'arka kun san dalilin da sai ga muku wannan lokacin da ya fara fim din na Hausa da kuke gani babu irin kushe da hassada da korafi da ban ji ba akwai wanda ya kalle ni ya ce ka je ka gama digiri ka zo kana wasan Hausa na ce shi zan yi yau ina nake gaskiya ne duk matsayin da wani yake tunanin ya kai jin daɗin da yake tunanin yana da shi alhamdulillah daidai gwargwado ba fara yi ƙarya ba alhamdulillah daidai gwargwado abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine dan Allah matasa ina so da ke kona abu daya ƙara lafiya wannan abin da shine a guji fake life rayuwar ƙarya idan ka ga mutum a Instagram ya yi posting kaza ko ya posting kaza ba lalle bane yana da kaza din karkace dole wannan abin da sai nake magana kansa ya karkata akalar tunanin matasa da yawa a ƙasar nan ya sa su sun shiga wani hali sai su kalli abu su rika ganin ai wani ya samu kaza ko ta samu kaza ni ma sai na samu kaza dan Allah na rayuwar kun gane nan wallahi ban yarda ita ba mota daidai gwargwaro nake hawa ba sai na hawa mai tsada ba gida daidai gwargwaro nake zama a cikin sa shi ne hanyar da zaka fi rayu hankalinka a kwance ba tare ka daga hankali ba sannan akwai tattali idan ka samu 10,000 kar ka kashe 10,000 a rana daya kashe 3,000 ko kai adana ta ba Allah za ta yi amfani wannan su ne abubuwan da Allah da nake so in kira matasan mu in ji hankalinsu akai dan Allah dan annabi abinda zaka kenan ka nuna cewa kana kishin kasarka kana so kasarka da gyaru doka da oda dan Allah ya rika yi kada ka police hanya ka ce ai dan garin ne ni kaza ne a ba wannan menene doka kaza ne to okay ban san ai kaza doka bane ne kuskure na gyara mata na karya kai zan gyara ko kuma a'a kai ne aka take maka naka hakkin ba rigima akwai inda zaka kai kara a biyan maka din hakkinka dan Allah dan annabi mu zama mutane na gari Allah lafiya Umar Ahmad Allah ya sa